accounting made simple, bin diddigi ko kuma ƙididdigar kuɗi a sauƙaƙe. Kamar yadda muka sani accounting akan kira shi da me, the language of business, ma'ana harshe ko kuma yare na kasuwanci. Duk da dai ko da ba a kawo shi a matsayin subject of study ba, kowa ya san amfaninsa shine a bi diddigin kuɗi, a rubuta kowane transaction, a rubuta kowane cinikayya, a adana shi domin a gane me riba, faɗuwa, a'a shige da fice na kuɗi, ko kuma nawa muke da shi, nawa muke bi bashi da sauransu, wanda duk ba sai an tsaya bayanin su for this time ba, kawai za mu shiga kai tsaye. Amma a wannan lokacin a farko za mu mai da hankali ne kan me wanda yake structured irin na makaranta, wato double entry ko wanda ake yin sa double entry principle. In ya so daga baya in mun yi gaba sai mu ga yadda za a yi manufacturing ɗinsa, yadda 'yan kasuwa ƙanana na gida da masu shaguna duk za su iya amfani da shi. Amma dai for now za mu fara da me irin na makaranta, kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba tare da mun shiga wani history ko kuma evolution of accounting ba, kai tsaye za mu kawo me the definition of accounting, wanda zai kasance very broader, ya buɗe sosai ba iya wanda yake cikin textbooks ba. Misali za mu iya fara da cewa let me write it, is the process of identifying, measuring, recording, classifying, summarizing, analyzing, interpreting, and communicating. Idan muka bi wannan diddigi muka bi shi daki-daki, tun daga nan za mu fara gane ma'anar accounting, tun daga nan za mu mun fara unpacking na wasu ma'anoni nasa. For example, mu ɗauki wannan for example, idan mun kalla define is what? Is the process of identifying, measuring, recording, classifying, summarizing, analyzing, interpreting, and communicating financial information to users. For what? For decision making. So anan muna da key points da za mu yi analyzing shi wannan definition ɗin for now a iya wannan darasin na farko, tun daga kan kalmar identifying, measuring, recording, classifying, summarizing, analyzing, interpreting, communicating financial information ko to what, to whom, to users for decision making. Duk za mu yi analyzing kowanne in brief a yanzu. So however, mun san da cewar in accounting ana recording transactions ne, a rubuta mun sai kaza, mun sai da kaza, mun karɓi bashin kaza, muna bin bashin kaza, duka irin wannan, muna da kadara kaza, ana bin liabilities kaza. So however, in mun kalla da farko za a ce accounting is a process of identifying. Mu ɗauki identifying for example. Menene identifying? Identifying shine ganowa, ko in Hausa zamu ce ganowa ko kuma bincikowa, kama gane me ma ya faru. Kowane abu da ya faru da ake kira transaction, wanda zamu yi fassara shi da cinikayya, hulɗa ko kuma mu'amala ta kasuwanci, mun ce transaction shine hulɗa, mu'amala ko kuma hulɗa ta kasuwanci ba. To su waɗannan transaction ɗin sun bambanta kala biyu ne. Akwai abin da ake kira financial transactions, akwai kuma non-financial. Akwai financial transactions, akwai non-financial transactions. To farko ana so ka yi identifying shin wannan transaction ɗin da ya faru financial transaction ne ko kuma non-financial transaction ne. Ma'ana misali, yanzu a ce muna da business yana running, company ne kamar formal yana running, yana cikin, kawai sai a waye gari a ce ai the manager of this business ya mutu, manager ya rasu, ko kuma manager ya ajiye aiki ko wani abu makamancin haka.
Wannan this is wani abu ne mai muhimmanci, is crucial to the business, abu ne mai muhimmanci da business din, amma is financial transaction, is it financial one, akwai magana kuɗi a ciki a nan babu. Ko to ka san cewa a matsayin ka na mai financial accounting, in dai financial accounting kake, ba ruwanka da duk wani abu da ya kasance non financial transactions ne. Iya financial transaction su kaɗai za ka yi putting into consideration, su kaɗai ake recording. So kaga kenan idan transaction financial ne za mu yi recording ɗinta, idan kuma transaction non financial ne, to as far as financial accounting is concerned, ba ruwanka da shi. So akwai accounting kala-kala, akwai financial accounting, akwai cost accounting, akwai managerial accounting, akwai taxation, akwai auditing, akwai forensic accounting da sauransu. So however, whenever ka ji an kira accounting kaɗai an yi shiru, to ka san financial accounting ake magana, wannan da muke magana a kansa. Amma idan cost accounting ake magana akai, za a zama more specific, za a yi magana cewa cost accounting, managerial accounting, kaza. So in dai aka ce accounting, to wannan accounting ɗin iya financial transactions ake rubuta. For example, a ce kawai mun hayi wani ma'aikaci, ko a ce mun sallama ma'aikata. Wannan ba financial transaction ne, ba a ba su kuɗi ba, ba su ba mu kuɗi ba, kawai mun sallame su aiki, ba magana wai sun yi aiki mun biya su, just kawai mun sallame su aiki mun kawo inda. Wannan wani abu ne mai muhimmanci ga business. Maybe in an sallami mutane an kawo inda zai yi boosting productivity, amma kuma yet ba financial transaction bane ko, tunda yes an siyo injinan, wannan shine financial transaction, amma kuma koran ma'aikata da aka yi, wannan ba financial transaction bane. Saboda haka a matsayinka na accountant, ba ruwanka da duk wani transaction da ba financial transaction ba. Meaning iya financial transactions su za ka yi putting into consideration. Shine wannan naka ce ne identifying. To idan ka yi identifying, okay, yes, su kuma financial transactions ɗin kala biyu ne. Akwai cash, akwai credit. Akwai cash transaction, akwai credit transaction. Menene cash transaction? Cash transaction shine transaction ɗin da an yi yanzu, an gama da maganar biyan kuɗi, settled, an gama. For example, an baka kuɗi a hannu, liquid cash, an ma transfer, an baka a promissory note, an baka check, kuma dai me, an gama da wannan transaction, an baka ATM card da POS, kuma me, that's cash transaction. While credit transaction kuma shine ne siyayya ko kuma mu'amala ta bashi, wanda za a yi alƙawarin biya wani lokaci nan gaba, shine credit transaction. So financial transactions su ake putting into consideration. So kuma kala biyu ne, akwai cash transaction, akwai credit transaction. So mun gani kenan, farko accounting is the process of identifying, abinda zaka fara yi yayin da wani abu ya faru, identify it. Is it financial? Ka san naka ne a matsayinka na accountant ko a matsayinka na mai rubutun kuɗi. Is it non-financial? Ka san ba naka bane. So that's identifying, kama gane menene ya faru. Gaba ta gaba shine ne measuring. To ka gano cewa yes, wannan financial transaction ne, whether cash or credit, ka gano haka. To me abu na gaba? To ka yi ascertaining value akan wannan transaction ɗin. Shi transaction ɗin financial da nawa ce, ta nawa ce shi, that very transaction ɗin ne. For example, an ce wani ya zo ya sayi kayan mu katan 100. To tunda an ce ya siya, either ko ya bada kuɗin a take ko zai bada kuɗin a nan gaba, that means it is financial transaction. So tunda financial transaction, to of how much, that's measuring, ka auna to transaction ɗin na nawa ne. Wannan duk wannan duk a bayyane yake, ba wai sai ka putting much effort ba, kawai yes wannan financial transaction ne, ga kuɗin ka gani ba sai. So ka yi measuring shi wannan kuɗin nawa ne. According to what? Akwai abin da ake kira da accounting concepts and conventions. Ma'ana su ne dokoki, ƙa'idoji ko kuma ladubba da ake bi in ana recording financial transactions. Su wannan accounting concepts and conventions ɗin su ne ƙashin bayan accounting. Idan har ka fahimce su, to ka sallami duk wani. So a cikinsu akwai abin da ake kira da money measurement concept. Wata doka ce daga ciki, ko kuma a ce ƙa'ida, wadda take bayanin cewa only things that can be ascertained in monetary value, wanda za ka iya auna ka ce na kaza ne, su kaɗai za a yi recording. So kaga kenan in ka gane financial transaction ne ma kuma ba ka kasa gane na nawa ne, that means akwai damuwa kenan ko, ba za ka yi recording ɗinsa ba. Sai step na gaba shine ne, bayan ka yi identifying, ka gano yes it is financial transactions of how much, ta nawa ce. Step na gaba shine recording. Sai a rubuta ta ko a ajiye. A ina ake rubutawa? Akwai abin da ake kira da subsidiary.
akwai abin da kira da subsidiary books. Idan ba a kira su da subsidiary books ba, za a iya kiran su journals. Journals. In ba a kira su da journals ba, za a iya kiran su da books of original entries. Duka abu ɗaya ne, ko a kira su da subsidiary books, ko a kira su da journals, ko a kira su da me books of original entry. That means za a yi journalizing na transaction. Su wannan books of original entries ɗin su ne the first step. Wannan akwai abin da kira da accounting cycle. Ko to wa'annan subsidiary books ɗin su ne first step da ake fara recording transactions. Su kuma sun rabu mu basu a guda shida, mai amfani da guda shida for now. Akwai abin da ake kira da purchases day book, wanda shi yayin da ka je ka siyo kaya akan bashi za ka rubuta a purchases day book. Akwai abin da ake kira da sales day book. Sales day book kuma yayin da kai ka siyar da naka kayan amma on credit, sai ka rubuta su a ina sales day book. Na biyu daga cikin subsidiary book ko journals ko kuma books of original entry. Abu na uku shine abin da ake kira da returns outward day book. Returns outward shine yayin da muka siyo kaya, ko for example na yi order wannan allon guda 10, da aka kawo min sai na tarar guda 2 da ya dan bangashe ko kuma ba irin wanda nake so aka kawo min ba, sai na dauka na mai da shi. Na siyo kaya bashi na mai da shi, sai in yi recording wannan mai da kayan da na yi a ina returns outward, like haka sunan su yake, returns outward. Na uku kenan. Na hudu akwai abin da kira da returns, shi kuma amma inward. Bayan kai ne ka sai da kaya sai aka dawo da shi, za ka rubuta shi a ina returns inward. Wa'annan guda hudun amfanukan su kenan, kuma format ɗinsu, formulas da ake rubuta su iri ɗaya ne. Table ɗin da ake zana musu iri ɗaya ne. Na gaba shine me na biyar, the cash book, like this one. Cash book. Shi kuma cash book shi ake rubuta me yayin da regardless of what happened, bai damu da me ya faru ba. A can mun ce wancan in ka siyo kaya bashi, wannan in ka sai da kaya bashi, wannan in ka mai da kaya bayan ka siyo, wannan kuma in an dawo maka da kaya. To shi kuma the cash book yana magana akan ka karbi kuɗi ko ka bada kuɗi, ko ma me ya faru, whether kaya ka siya, a'a loan ka aro, ko kuma kuɗin haya ka biya, kuɗin wuta ka biya, ko ma me ya faru, in dai ka bada kuɗi ko ka karbi kuɗi, za ka kai shi cash book ne. Cash book kala kala ne, za mu iya raba shi gida 4 for now. Akwai abin da kira da single column cash book. Yayin da ya kasance situation ya kasance duka in ga financial transactions ɗinka kana amfani da method of payment guda ɗaya ne, ma'ana either bank, kana iya karɓar zallar transfer ne, ko zallar ATM, ko zallar POS, ba ruwanka da cash. Kaga kenan single method of payment kake, to that's za ka yi amfani da single column cash book. Ko kuma ka duba kaga a'a ni business ina ba na karɓar transfer, ba na wannan da yanzu a wannan zamanin yana da wahala, ba ka iya zallar cash kake karɓa, meaning shi ma za ka buɗe ne single column cash book. Za mu kawo wannan daga baya. Then abu na gaba akwai two column cash book, yayin da muka fuskanci cewa yes mukan karɓi transfer kuma mukan yi harka da kuɗi hannu. Then abu na gaba akwai three column cash book, wanda in ta yi extending har an kan yi discount, ko kuma mu akan yi mana discount. Discount rabi kenan, ragi. Discount shi ma kuma kala biyu ne, akwai trade discount, akwai cash discount. What's trade discount? Trade discount tun yayin da ka zo siyan kayan, misali na je siya wannan allon sai na siyo guda 500, tun anan na ko wanda aka yi mana. Na ƙarshe akwai petty cash book. Petty cash book shi kuma ƴan ƙananan siye-siye da ake yi wanda bai kai a ce sai an wawware sai a haɗe su guri ɗaya a petty cash book. Wannan su ne na 5 kenan. Then na 6 akwai general journal, a duk a subsidiary books, wanda shi kuma idan wani abu ya zo wanda ba zai shiga ɗaya daga cikin waɗannan guda nawan ba, guda 5
interpreting abin yana zuwa technically ne, saboda akwai wanda in ba ka karanta accounting ba ko kuma you are familiar with accounting ba za ka iya gane me aka yi ba, da ka kalla kawai ka wuce. To sai ka yi interpreting meaning, za a yi bayanin shi da very wannan translation din da aka yi summarizing, za a yi bayanin sa in simple language or in plain language da kowa ma zai iya ganewa, da kowa in ya kalla zai iya ganewa. That's interpreting. Bayan an yi interpreting sai a yi ne an communicating, shine a sadar. Communication shine sadarwa, a sadar da shi wannan bayanin, an fassara shi to a yi ne a ba wa waɗanda za su yi amfani da shi. Inda in an yi shi ba a sadar da shi ga wanda za su yi amfani da shi, but that means there is no point. So finally sai ne and communicating financial information to users for decision making. Sai a ɗauki shi wannan bayanin dukansa a ba wa users. Users su ne masu yin amfani da financial information, jawabi na ko kuma na hada-hada kuɗin, domin me za su yi da shi for decision making, domin su yi ne decision making, su yanke hukunci. So mun kalla accounting the process of identifying, farko ka gane ma me aka yi, me ya faru, financial transaction ne ko non financial transaction, measuring ka auna of how much ta nawa ce, and then recording ka rubuta a ina, ka yi journalizing ɗinsa a ina, subsidiary book journals ko kuma ka kira shi da books of original entry. Then ka yi classifying ɗinsu a ledger, individual ledger accounts. Bayan kai sai ka yi summarizing ɗinsu a trial balance to test the arithmetical accuracy. Ka yi summarizing a final account domin ka gane net profit ko gross profit ko net loss. And then bayan nan sai ka yi analyzing, bayan ka yi to ka bincika me ya faru, me kaza ne ya faru, sai ka yi interpreting ɗin shi, ka yi fassara shi in plain language. And then nan sai ne an communicating financial information, sai ka sadar da shi that very financial information to whom? The users for decision making. Ka tura wa users for decision making. So za mu dakata iya haka, amma kafin nan su waye users ɗin nan kawai za mu yi listing ko mu mentioning ɗinsu, in ya so in the upcoming video sai mu bayanin me yasa kowane user daga cikin each one me yasa zai buƙaci financial information. So now among users za mu iya cewa akwai number one, like owners, su ne masu business ɗin. Saboda mun san in business the owners and the business are different entity, are different separate entity. For example, kana da kamfanin, ba ɗauki ƙaramin abu ba, kana da kamfanin yin biro. Owners su ne masu business ɗin. Bayan owners akwai managers, su masu kula da business ɗin. Masu business daban, owners masu kula da shi kuma daban. Akwai za mu ce number three, akwai employees, su kuma wa'anda wannan business ɗin ya ɗauke su aiki, wanda su yi aiki under wannan business ɗin, su ake kira da me? Employees. Bayan employees muna da investors. Investors su ne masu zuba hannun jari, masu saka hannun jari. Ko bayan investors akwai lenders, masu ba da aron kuɗi. Akwai bambanci tsakanin investor da kuma lender. To lenders su ne masu